iya raba wa mace hankali wajen hada tsakanin samartaka da kuma kuɗi ko kuma da kuma dukiya haka ma namiji akan iya raba mishi hankali wajen neman aure ya sa ya raba namiji hankali mana duk da shi jajirtaccen mutum yau inda ake raba namiji hankali kamar yadda ake raba mace hankali tsakanin tsoho mai kuɗi da saurayi mara kuɗi to shi kuma namiji ana raba masa hankali ne in aka samu mai addini da mai kyau mai kyau din nan ba a yi mata tarbiyya ba kadai shi ne tsuran ken ne amma ba ta da tarbiyya wannan kuma baya ganinta da kyau amma kuma an kaita makarantar boko ta yi karatun boko an kaita na islamiyya watakila ma ta haddace qur'ani kitabut tauhid al-usul salasa qawaid al-arba risala askari ditayi ga hijabi ga niqabi ga nutsuwa ga ainihin larabci ga turanci amma kuma bata cika ken da wannan take da shi ita kuma wannan mai kyau ce amma kuma ken nata ya ka san wasu iyayensu suke lalata yansu masu tun tana yarin ya dinga ce a ina wannan ai kuɗi za mu karɓa da yau ai wannan tabbai ba za mu ba kowa ba sai mai kaza to wannan abin sai ya shige ta sai ta taso da ganin cewa kenta kadai ya ishe wani irin maganar ma kai tasiri sosai ai shi ma za mu faɗe shi irin maganganun da ake gaya ma yaro ya masa tasiri ko ya karya masa lago kamar irin yara masu kokari za mu zo akan bambancin yaro mai kokari da yaro mara kokari yadda ake daga mara kokarin shi ma ya daraja za ka ga wasu yaya sai ka ga sun fi son masu kokari rago marasa kokarin sai a yi tawasi da su sai su karga kasa mai kunsa to akwai wani littafi da aka wallafa akan wannan sunansa Uzama Bila Madaris littafin yana magana ne akan wasu mutane da ba su yi karatun addini ba ba su yi karatun boko ba amma duk duniya ta yi suna an san su saboda suka ga ba su da wannan sai suka jajirce akan wani abu sai Allah ya daga su a nan gurin wasu a kasuwanci wasu a siyasa su Nelson Mandela digiri nawa gare shi ta gani irin su Hitler irin su Rajihi na Saudiya to duk akwai irin su ya kawo wajen da musulmi da waɗanda ba musulmi ba waɗanda ba karatu suka yi a wata jami'a ta ɗaga su ba kawai wato wani abu suka yi ba su da wata shaida da zaka ce wannan shaida ce ko sun kai doctors ko professors ko a'a amma kuma duk duniya ta yadda da sunansu aikin da suka yi da shahararsu to wannan za mu zo wannan ɓangaren abinda muke magana yanzu shi ne inda ake raba wa saurayi hankali idan an sai ka ji mutum yana cewa to kun ɗauki mai kyan na gyara eh na wata hankali na hankali na gyara kuma irin waɗannan masu kyau marasa tarbiyya duk mafi yawa kes ɗin aure da su ake na rura zaman da ne shekara 8 a hukumar hizba muna karɓar korafe-korafe na aure mafi yawan kes ɗin da muke yi na rigingimin aure fitinanniyar mata da take damun miji ta tauhalar da shi ta ta masa azaba ita ce mai kyan da ba ta da tarbiyya shi mijin yana ganin kyan amma kuma tana masa azaba da rashin tarbiyya subhanallah subhanallah to shi kuma yana ga in ya sake ta ya saki mai kyau kuma ya zauna ana gana shi azaba gana masa azaba to irin waɗannan muna da su suka fi yawa dama duk mutumin da ya ce mu matarsa ta fi fitina ta fi rigima ta to sai kaga cewa a wannan faraje dukko kyakkyawa amma kenta kawai ya kalla bai kalli shin ta yi islamiyya ta yi boko gidansu sun mata tarbiyya kawai ken ya kalla to kuma ken sai ya zama kamar ken dan miciji ga ta da ken da yake so amma ko ba a yi mata tarbiyyar da za ta yi zaman aure ba wani kuma gan take in ma ta fita ai masoya gare ta da yawa mun ta taba gaya wani wannan office dina shin ma ka sake ni kawai hakkin Allah zan tsaya in jira ana na jira ta la ilaha illallah tace amma na gama idda masoya suna nan da yawa kai ma ka san alfarma ne ma to kaga irin wannan aure ai ba shi da dadi ana ga aure ba akai ma kana ta lallaba ta cewa in ta fita ma akwai agoce tace mun kuma tace wallahi tana tafiya tace da yake ba ta sa hijabi lullubi take haka ba ta rufe fuskar ta to in ta yi lullubin nan tace kafin ta abin nan mutum gudun biyar tace sai sun mata magana kullun subhanallah sai tace ni mata aure ce wai ba zawara ce ko budurwa ce ni mata aure ce tace ina ga dai ni kabin nan ni ma zan fara fuskar ta da cikin ga da yafi ne gaskiya ne ba wanda zai gake ga wace iri ce tace amma samari mu zai fakin a mota saboda tana da kyau a kallon da mutane suke mata zaka sai ake ta tare ta to kaga wannan dama shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi cewa dan adam to amma aka samu mai kyau mai kyan hali kyau biyu ga kyan hali ga kyan sifa shine khalq da khuluq to khuluq ya fi khalq muhimmanci hali
mai kyau dama an ce mutum ai kyansa biyu ne akwai kyan hali akwai kyan sifa akwai munin hali akwai mulin sifa to anan ne sai mutane suka kasu hudu wani mai mummunan hali mai mummunan sifa wannan shine wanda kowa baya so ba kyan hali ba kyan sifa uzubillahi wani kuma yana da kyan hali amma kuma bai da kyan sifa shi kuma Allah bai wanda ya masa sai ya bashi hali mai kyau tabarakallah asalamu alaikum masha Allah to wani kuma sai kaga biyin duka ga kyan hali ga kyan sifa wani kuma ga kyan amma kun ba hali sai ka auro mace kana ga kaje ka kashe kudi mai yawa ka auro mace saboda kyanta ka duba sai kuma ka zo ka ga ba abin da aka koya mata zaman aure bata iya ladabi ba bata iya tarbiya ba bata iya tsafta ba bata iya girki ba bata san kiman miji ba bata ma san zaman me take yi ba bata ma san daraja auren ba to kaga irin waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fazfar da ya gama lissafi sai ba da zabi ya ce fazfar bidatiddin malaka mu je kan wannan gaban nan fazfar bidatiddin yanzu mutum ya je wani gari misali daga garin su ya tafi ya je wani gari sai ya ga wata baiwa Allah yana kaunanta misali ya za'i malai ya san cewa wannan mai addini ce ko mai hasab ne ko kuma mai irin wannan asuba da ma amfanin bincike na'am shine amfanin bincike kina malaka mu tafi farin aure ya kamata ya bincike a sosai na'am ai matakin farko ma da ake fara shi ne idan mutum ya gama ci yana so to ya fara bincike haka in mutum yazo yace yana son ka kai ma kai bincike hakan shi ma kace to shikenan dama ai kamata yayi asali in mutum ya gama ci gani daban kuma magana daban na'am mutum ya gama ci yana kyau sai yana so kamata ya tambaya ai gidan waye na'am haka ce ai gidan wane ce to kamata ya fara zuwa ya tuntubi mahaifinta ya bashi izini in aka yi haka mata za su yi daraja amma a zo a nemi auren mace a gurinta direct in ba hankali gare ta da shekaru ba wannan matsala ne ana iya neman auren mace a hannunta direct in tana da hankali tana da wayewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren Ummu Salama kaga ya turo Hafs bin Abi Balta ata yace kaje kace ina santa da aure ita kuma sai ta faɗi matsalolinta guda uku akwai kishi akwai yaya akwai shekaru kaga kuma aka lura da waɗannan akai auren da su to sai an yi bincike wannan bincike yana da muhimmanci kuma malamai ba su yadda ka boye wani abu da kashina na gaskiya game da wanda za a ba aure ko wanda za a aura ba in ma mutun ya ga cewa in yaje ya faɗa zai zama matsala malamai suna ga ko boye waya ne ko test ne ai to na wani fa da yazo yana neman auren yakku ku yi bincike akan sa don ana zargin sa da kaza da kaza da kaza da kaza amma kada ku yadda da wannan magana sai kun bincike na bata shi gaskiya ta kwarshe gaskiya domin ana yin auren kwana nawa suka zo ne musu ba su shawarwari akan za su yi aure to sai nake tambayan ita bangaren kina san sa tace to da bana zan zama malam na kawo shi tace a dan dai rubuta ne ni in tabbatar cewa auren soyayya kai ma haka eh to iyayenka suna so babanka tana so babanka yana so babaki tana so babanka yana so shi domin mutun shidan nan suka yadda da aure to aure ya gama sha a ce babaka da babatta babanka da babanta kai da ita duk kun yadda da wannan auren to duk matsala za ta sauke amma sai ka jace ai ni nake son sa amma iyayena ba sa son sa subhanallah shi to iyayenki ba sa son sa ai ba zama masoyi ba kenan dan wanda iyayenka ba sa so ko wanda baya son iyayenka ai baya son ka to dole in kana son mace ka hada da iyayenta in kina son namiji ki hada da iyayensa to wannan shine zai bada kikkiawan zama to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fazfar bidatiddin kaga a can ya ce idza atakum man taradawna dinahu wa khulquhu don kuma ya ce fazfar bidatiddin kaga ashe a wajen macen ana duba addini a wajen namijin ma ana duba addini to sai fado kuma sufofi guda biyu waɗanda su kuma ba addini bane kuma waɗannan sufofi ba ma a ganin su a lokacin aure to ya zake na sige wala tazawwajul wadudal walud al wadud al walud kaga duk alawa zane kasara ne walud wadud mai haihuwa da yawa mai soyayya da yawa duk sai ka sa kalman yawa a ciki saboda fa'ul ne fa'ul wadud walud mai haihuwa da yawa mai kuma soyayya da yawa to ya zaka gane cewa wannan matar tana da soyayya da yawa to shi sai malamu za ka gane shi kafin aure ba shine aka ce ai wannan na samartaka ne ai sai shi so sai bayan shekara 20 ake tabbatar da akwai shi kuma 20 sosai to sai bayan shekara 20 tukunna akwai na fahimta za a shekara 5 tukunna kafin a gane juna kowa zai ta koyi
za ta ta boye abin da ta san bashi da kyau kai ma za ka ta boye abin da ka san bashi da kyau amma kafin shekara biyar kowa zai bayyana akan turukala din sa ba zai duk wani boye na ai ba zai bayan shekara biyar duk wani abu take son ta boye ba zai boye ba subhanallah kai ma duk wani abu da kake so ka boye mata shekara biyar zai bayyana to shekara biyar kuma za a yi ta faman haihuwa ne da reno da waye da ciki da waye kai kuma nan za a gane hakurinka kyau don aka shiga shekara 15 kuma yara sun fara zuwa yanzu soyayya ta ragu daga kanka ta koma kanka ta fara kuma kanya na in ta haifi da ɗaya sai ta bashi 25 kai kana da 75 to wani na biyu sai ta bashi 25 kai kana da 50 in ta haifi na uku sai ta bashi 75 kana da 20 malaka kan zan zai haihuwa fa ai dole ne an aka haifi hudu to yanzu kai duk an kwashe soyayya gabaki dai an sa wa yara to ba to zaka kai ma kanka damu domin ƴaƴanka ake so na'am kuma san da ake ƴaƴanka so ake su tashi su girma su daraja su waye so da aka hidimar da take maka yanzu ba za ta iya dinda ba yadda za ta tafi da sauri ta kawo maka ruwa yanzu tana hidimar mutum biyar ne subhanallah kai ne na biyar inda mata hidimar su daban inda maza hidimar su daban sannan in irin mai haihuwa ga ciki ga goyo ga karami to wahalar cikin wahalar na goyon wahalar na cikin wahalar danyayen wahalar sannan suka fara zuwa primary abincin da za a yi musu da safe da za a tura su to da aka dole hakokinka da yawa za ka rasa su kai ma kuma kasancewa babu matsala dama haka ya kamata kake ce oh dama tana akwai tsafta yanzu tare ni da akwai kula da ni da tana gama girki da wuri da tana da kwazo to kwazon ne aka rarraba shi gida gida to dole ka tausaya mata a wannan lokaci ka sa ba za ta iya hidimar mutum biyar lokaci guda ba tare da ta gaji ba kuma sannan wasu ba asabar ba lahadi ba alhamis ba juma'a ba dare ba rana da sauransu tana nan tana hidimar ka wani zai barke da kuka a tashi daga gurinsa wannan yana ta kama kuka wancan zai tashi wancan za a kai shi asibiti wancan ya dawo ya ji rauni za a kaza wancan yana kuka wancan ba shi da lafiya to duk waɗannan abubuwan sai kaga cewa in ba shiga kai ana kana taimaka mata ba dole ta karaya sai kaga abubuwa duk hankalinta ya koma can kai sai kaga an baka da yaro ya fashe da kuka ana ma girki sai a tafi a ba ma girki sai ya kone kai kuma ya kone kai kuma in ka san abin sai ka je ka dora tunda wata hidimar ta take to waɗannan abubuwan su ne wadudu aka ce za a kalli zaman babanta da babanta okay annai za a gane wadudu yawa